Na daɗe ina son na yi wannan tambayar amma Allah bai bani iko ba. Dan Allah, shin ana yi wa maza nasiha idan za a yi auren su dan lokacin bikin su ya zo haka kamar yadda ake yi wa mata? Na san dai in every responsible home akan zaunar da yarinya a ce mata a yi mata nasiha. A cikin nasihar akan gangaro zuwa kan dangin miji, 'yan uwansa da iyayensa ma in general. So akan ce iyayen shi iyayenki ne, 'yan uwansa 'yan uwanki ne, ki so su kamar 'yan uwanki, ki kula da su kamar 'yan uwanki. Yadda zaki kyautata ma iyayenki haka zaki kyautata ma iyayen shi. To tambayar anan ita ce, shin maza su ma ana yi musu irin wannan nasihar ko kuma dai mata kadai ake yi wa irin wannan nasiha? Domin idan kuma ana yi wa maza, me yasa idan namiji ya tashi ba shi da abin farko da zai ci mutunci shine iyayen matarsa da kuma dangin matarsa. Sannan a gefen kyautatawa sai kaga wasu mazan ma da yawa daga cikin yau idan za a zauna a ce mata su fito waɗanda mazajen su san su ɗauki sisin kwabo su taimaka ma 'yan uwansu ba, sai abin ya baka tsoro. Shin ku ba a muku wannan nasiha ne ko kuma mata kaɗai ake? Shine abin da nake son na sani. Sannan abin bakin ciki da takaici shine ita ta ɗauki danginta, iyayenka iyayenta, kyautatawa gwargwadon hali tana yi musu. To kai me yasa ba za ka reciprocating ba? Me yasa ba za ka yi ɗauki iyayenka in cases inda maza masu hankali masu zurfin tunani suka ɗauki iyayen matansu a matsayin iyayen uwanta 'yan uwa? Yau idan a ce ko buhun shinkafa ya siya ya kai gidansu, an shiga uku an lalace idan wani daga danginsa suka ji an rinka cewa ai ya kare ne a danginta, iyayenta yanzu fa buhun shinkafa ya kai ma iyayenta, yanzu kaza ya ma 'yan uwanta, ya sai ma 'yan uwanta kaza, ya ma 'yan uwanta kaza. Whereas ba a ganin kai ita matar sadaukarwar da take ma danginsa ko me za ta basu idan duniya za ta ɗauka ta basu. Kuma mostly ma da yawa daga cikin mata ba wai daga abin mijin suke yi ba, daga abin su ne nasu na kansu. Wata sana'a take, wata aiki take yi, wasu ma har adashi suke yi idan za su yi saboda suna son su kyautata ma dangin miji, amma still ba sa tsira. To ni tambaya ta anan ita ce, shin maza ana yi muku wannan nasihar ko ba a yi muku? Kawai idan kuma ana yi muku zubarwa kuke yi ba kwa ɗauka. Sannan masu cece kucen cewa an mallake miji, an yi kaza dan Allah me yake damun mu? Ina son in sani, ansa nake nema dan na daɗe ina son nayi wannan tambayar, na daɗe.